Yanzu yunƙurin juyin mulki a Najeriya magana fa ta tabbata, inda muka ga sojojin ƙasar Rasha sun tabbatarwa da manema labarai wannan batu, inda shugaban ƙasar Rasha Putin ɗin bayan kwanakin baya ya zayyana cewar babu ruwansa da lamarin cikin gida. To a wannan karon zan iya cewa a karo na biyu kuma ya fito ya yi magana, inda ya ce lallai juyin mulki a Najeriya shine mafita, kamar yadda a cikin labaran yau da BBC Hausa ta ƙaddamar mun ga ta zayyana cewa sojojin ƙasar Rasha kimanin 700 ne suka sauka a Najeriya domin yin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, kamar dai yadda a yanzu ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo domin ci gaba da samun labaranmu a koda yaushe. To a yanzu haka bayan shugaban ƙasar Rasha Putin ya tabbatar da cewar ɗaga tutar ƙasarsa da ake yi a Najeriya shine babban abin da ya sa ma ya ce zai yi juyin mulki a Najeriya. Magana ta biyu kuma da ya sa zai shiga wannan lamari shine akan sanarwar da shugaban sojojin Najeriya Charity yayi, wanda idan ba ku manta ba a daren shekaran jiya waccan ne shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya tabbatar da cewar duk ɗan zanga-zangar da aka ga yana ɗaga tutar ƙasar Rasha hukuncin kisa, inda ya bada cikakkiyar damar akan a harbe mutum, duk da cewa jami'an da suke wannan kashe-kashe suna bin hanyar da bata dace ba, sakamakon kuwa kimanin mutane 5 ko 3 tsakanin daga kan dai 3 zuwa 10 sun rasa rayuwarsu a jihar Kano, waɗanda basu ji ba basu gani ba, wanda a ciki akwai ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 6, sannan kuma akwai wani matashi mai kimanin shekaru 17 wanda ya fito daga masallaci aka harbe sa, sannan kuma daɗin daɗawa akwai wani matashi wanda yana cikin gida ma aka harbe sa. Kun ga kuwa wannan rashin imani da me yayi kama, ba tare da sun ma fito filin zanga-zanga ba ana harbe su. To lallai dai gwamnatin Najeriya an ga bata ɗauki mataki ba, wannan dalili ya sa shugaban ƙasar Rasha ya ce zai ɗauki mataki akan wannan kashe-kashen da ake wa 'yan Najeriya. Wannan dalili ya sa ya turo sojoji 700 tare da motocin yaƙi, daɗin daɗawa kuma bai tsaya a ta daga iya nan ba, sai da ya turo sojojin sama kimanin 300 tare da jiragen yaƙi guda 7, haka zalika ya turo sojojin ruwa, sannan kuma ya turo wasu sojojin sirri. Ma'ana dai abin da ake nufi da sojojin sirri sune kamar RO. Abin da ake nufi da RO dai a taƙaice shine sojan da za ka yi kai shekara 1 zuwa 2 kana tare da shi amma baka san shi ɗin soja bane. Ya turo dai sojojin sirri domin sanin da abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Wannan kenan, kuma masu kallo da masu sauraro, Allah ya sa idan juyin mulkin nan alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, amin summa amin. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar Zamani TV 24.